Allah su tabbata a gare shi yana cewa man amila amalan duk wanda ya aikata wata aiki laisa alaihi amruna matukar babu umarninmu a ciki fahuwa raddun an mayar masa ai ghairu maqbulin ba a karba ba. Idan mutum ya tashi ya je ya aikata wata aiki wadda Allah bai ce yayi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce yayi ba, sai ya je ya aikata wannan aikin, to an mayar masa bara a karɓa abin ba. Misali, maulidi a ina aka ce kai? Babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai? Manzon Allah mun san ya ce ayi azumi ne bai ce a zo a yi rawan banjo a kan titi ba, bai faɗa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, sahabbai suka ce masa, manzon Allah mun ga kana azumi na alhamis da litinin, me ya sanya kake azumtan wannan ranakun? Sai ce ranar litinin ina azumi ne saboda ran da aka haife ni. Ka fahimta? Ranar alhamis kuma ana tattara ayyukan bayi ana tafiya da shi, to dalilin da ya sanya kenan nake wannan azumi in. Yanzu kamar misali sallah ko sallah azhar raka'a nawa ake? 4. To idan yanzu mutum kawai sai ya zo ya ce shi bari ya ƙara guda ɗaya, zai ƙara guda ɗaya a cikin wannan sallan da ya yi, kaga ya dawo 5 kenan ko? Kaga ai ibada ya yi, haka ne? Kuma abu ne wanda dai iya samun lada ma ko? To ƙara wannan guda ɗayan duka ba a so, saboda bai tsaya a inda aka ce ya tsaya ba. Ka fahimta? Bai tsaya a inda aka tsaya ba. Ka gane? Al'asru fil ibada at-tawaqquf, al'asru fil ashiya ba al-ibaha. Ka fahimta? Yawwa. Asali a ibada a addini shine ka ja ka tsaya, ba za ka yi komai ba sai an ce ka yi. Wannan shine. Amma idan mutum ya je ya aikata son ra'ayinsa, son zuciyarsa, to ba za a karɓi wannan aikin ba a so. Ka fahimta? Ba a da buƙatan shi. To dole ne mutum